Bahaushe TV. Ku danna subscribe sannan ku latsa alamar ƙararrawa don sanar da ku sababbin shirye-shirye. Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan lokaci. Kuna tare da Bahaushe TV. Ku danna subscribe sannan ku latsa alamar ƙararrawa don samun sababbin labarai masu dumi-dumi. A yau ne za ku ji cewa Majalisar Kano ta amince da dokar sabbin masarautun da aka buƙata na ƙarin masarautu a Kano. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sa hannu kan dokar nan mai cike da cece-kuce ta kirkiro sabbin masarautu a jihar, wadda ta buƙaci a kirkiro ƙarin masarautu 4 a jihar. An sa hannu kan dokar ne a yau Alhamis bayan da Majalisar Zartarwar Jihar ta aika wa Majalisar Dokokin da ita ranar Litinin. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan wata kotu a Kano ta soke sabbin masarautun da aka kafa a baya, inda ta ce ta yanke wannan hukunci ne saboda an shigar da ƙudurin buƙatar ƙirƙirar masarautun ba bisa ƙa'ida ba. A wata sanarwa da kwamishinan watsa labarai na jihar Kano Malam Muhammad Garba ya fitar, ya bayyana cewa Majalisar Zartarwa ta jihar ta sake aika wani sabon ƙuduri da zai bayar da damar kafa masarautar Rano, Gaya, Bici da kuma Ƙaraye. Kwamishinan ya bayyana cewa an gyara ƙudurin dokar masarautu ta 2019 ne saboda gyaran ya shafi jama'a. An yi gyara a ɓangare na 12 wanda 'yan majalisar suka ƙara wani sharaɗi na cewa sai gwamna ya nemi amincewarsu kafin ya ɗaga darajar sarakunan zuwa daraja ta 1 da ta 2 da kuma ta 4. A ranar 21 ga Satumba 2019 ne mai shari'a Usman na Abba na babbar kotun jihar Kano ya soke dokar farko da majalisar ta yi na ƙirƙiro masarautun Ƙaraye, Gaya, Bici da kuma Rano, inda ya ce ba a bi ƙa'ida ba yayin yinta. Daga nan ne kuma 'yan majalisar suka ɗaure aniyar sake yin dokar ta hanyar da ta dace bisa ƙudurin da gwamnati ta aiki musu. A baya dai cikin kwana ɗaya aka kai ƙuduri kuma aka ƙaddamar da dokar. Duka anan muka zo ƙarshen wannan labarai na yau. Kada ku manta dai kuna tare da Bahaushe TV ne. Ku danna subscribe sannan ku latsa alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin labaranmu.